Jiya na ga ƙasar Faransa sun hiddo wata zabgegiyar takarda suna baiwa 'yan ƙasarsa haƙuri cewa wato za su dinga fuskantar barazana ta yawan kufir, ta yawan yanke wutar lantarki. Kowane lokaci idan kuna bacci za ku iya ku samu wuta a kashe ko zahi ya dame ku in kuna cikin kilimatizar ku zuba ta aiki. To suna fuskantar matsaloli na abin da ya shahi me ake cewa wutar lantarki. Don haka suna ɗan baiwa 'yan ƙasa haƙuri, suna cikin gyare-gyare. Ƙarya kuke, ba wani gyare-gyaren da kuke ciki. Iranian ɗin Niger ne ya tsaya abadan ba zai taɓa komawa ba. Shi yasa har naji wannan kamfanin naku Orano ya ce ya yi asarar kuɗi, ko wai Niger ta sashi asarar kuɗi kimanin wato euro wajen miliyan 130 da wani abu. Don haka suna nema koko suna so ma su ebo tawagarsu su zo Niger domin a zo a samu a zo a yi magana da hukumominmu. To wallahi ƙarya kuke, wannan abin ya riga ya bar ku. Fermi ɗin naku an riga an karɓe shi, kun tahi kenan abadan ba za ku taɓa dawowa ba. Da haka 'yan ƙasar Niger wanda suke a ƙasar Faransa zamne, muna nan muna muku addu'a Ubangiji Allah ya tsame ku kamar yadda ake tsame wato gashi daga cikin mai. Muna fatan duk masifar da za ta samu ƙasar Faransa, 'yan Niger wanda suke zaune a ƙasar Faransa, Ubangiji Allah ka tsame su kamar yadda ake tsama mai daga cikin gashi. Duk masifa, saboda ku 'yan Niger ɗin wanda kuke ƙasar Faransa zamne, ku tabbatar da cewa duk da kuna cikin wannan ƙasar zamne, mun yi ta narka ma ƙasar Faransa addu'o'i alƙunutu, kuma bala'in gasu nan kusan kullum yana cin su. To amma duk tare da haka nan kuma muna muku addu'a. Duk ɗan Niger ɗin da yake ƙasar Faransa zamne, muna addu'a duk bala'in da zai samu ƙasar Faransa Ubangiji Allah ya tsallakar da shi. Saboda wa'annan mutanen sun ebo ta da zahi. Wannan karin ba za su taɓa sha ba. Wannan kalasiman ɗin da aka yi da aka ce yanzu sun dawo na 14, to gaba-gaba dai wannan ƙarshen 2026 ɗin sai ya zamanta mutanen suna tattaro kayansu kamar yadda ƙasashen Larabawa irin su Masar, su ina ne, irin su Tunusiya, ƙasashen da ba su da tattalin arziki, yanda suke yawo suna diga suna neman kuɗi. Faransawa muna nan za mu dinga cintarsu. Ya rage daga namu, in mun ga dama mu masa adalci da yake mu addini ke gare mu, mu sa su aiki su biya mu maciyata. Ubangiji Allah ya ƙara wargaza al'amuransu. Wannan Niger ɗin da kuke gani kuka rena ta yau da gobe, kuke ta mana kallon hadarin kaji, kuka yi ta mana ƙaryace-ƙaryace a da. Ai mu ƙasa ce mu mai talauci, ƙasa ce mu wadda ba mu da komi. Lokaci yana nan yana yi, za ku zo ƙasashen mu diga, in aiki ne ya kama za mu ɗauke ku aikin da muke so mu sa ku, ba wai ku aikin da kuke so ku zaɓa ba. Da ƙarfin Allah ƙarshen ku ya zo, asirin ku ya kusa tonuwa. A kalasiman ba dai kun dawo yanzu na 14 ba? To mu je nan gaba ƙasashen turai dama ai ƙasa 44 ce ko? Da kuna na 6 ko na 5 ne, yanzu kun dawo na 14. Kullum kun dinga sabka kenan, Ubangiji ya dinga dammara ku kenan, saboda duk cutar da kuka zo ka mana shekara 60 da wani abu, addu'o'in da muka muku ɗaya ba za su ƙetare ku ba, ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya halaka.